My friend, how far? I'm fine. How you are? Okay. Please send me phone number for Isiaku Yusuf. Okay. Okay. I will go. I will go. I will go. Okay. Hello. Allah ya sa. Ka gan shi wai shi dan boko. Mun mun ga bokon. Allah kuma zai bar ta zo ya rike kwano. Yare shi ba wai gaskiya ne. Abu kana ɗauka yake ce tuwo ake bashi? Kullum mu ta jiran mu ba da Allah. Bari dai inda ba. Ba da Allah. Wallahi aikin walan nan gaskiya ba kanta wallahi. Bari dai inda. Da ma nan ga ma. Da ma ka dawo. Ko kana kai mai masu minti? To gare shi can na bai shi a wajen. Ba ai bugun dan wahala ne ya zo ya takura sai sun yi mutane kudin aiki suke. Ba ni gobe ma ba zan zo ba. Ko ba ka zo ba? To da mun musu bawo bai samu ma aikin ba. Ai sai ya fito shi ma sun cinye mai na haka ba shi kenan ba. A dan baiwa an dake nan. Allah ya barka shi ba. Masha Allah. Barka. Allah ya sa. Kwaban nan fata ji ruwa. Kwaban nan fata ji ruwa. Ba haka. Hello. Haka za ka yi mai ita. Hello. Gudun gini. Wa ya gaya ma ta a firamare na gudu. Kudu ba ban san me yake cewa ba. What? Hey? What are you doing? Kai ka je makaranta. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Ni da ban je ba ruwa na. This is a Oliver twist. Alhaji ba ruwa na wallahi. Oh, my friend. Why Nigeria have you paralyzed? Ban je makaranta ba. Ya ce Nigeria tana cikin wahala. My friend. Ya ce this is a walking. At any time you are sofa, it's a walk. ya ce gudun da yana kawo matsala a cikin gari. Go on market. No wasting time to your life. Kai da makaranta Allah ma ba kai ba? Ka je ba. Wow. Larabci ya mana. Which language? Larabci. Kana ka tarfa kamu. Sako yake yi. Ya aki. La.